shi haduwa da mutane daban-daban. Na saba da su, na kuma rabu da su duk akan neman lafiyata. Aisha ita ce rabuwarta ta fata kowa ciwo cikin raina. Dan haka tunda na hakura na nisanta da ita, zan iya hakura da rabuwa da kowa ma. Ana sauraron wannan littafin yanzu a 234audio.com kadai